ake yi, kowa yana cewa ina. Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kamo kudatattun shirinsu a shekarar 2024 da muke ci. Ashe ke karamar kilaki ce. Ƙarya ne wallahi. Allah dan dakata. Yau anan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki. Ta kasa cacar kuma ta layar domin ko ta lissafa cewar tabbas kawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karbe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba anan ya dace ba. Mahadi Dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya take hata kai ki dau mijina ka fada ki fita da shi wakin kashi asibiti yana ina. Ke da Allah can rufe mutane baki. Sakar ya kilake kawai. Na rantse miki da girman Allah na dauko ruwan da fa kaina. Wallahi tallahi na tsindima hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye mun fatar hannu. Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan dama ai haka aikin soja ya gada. ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da bukata domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma ta casa daban ce domin ka nasa lissafin shi ma daban ne domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi Bakilaki me lasisi ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba ki aikatawa. Kai kajin tasha ku tashi ku bar min gida dan ni na gama da ku sai dai gargadi da kakkausar murya. Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba na rantse da Allah idan na kumce sai kin yaba wa aya za kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani. Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba. Banza wazara shinkafar bakin titi. Ba matsala. Kwantar da hankalinka na gama da wannan yakin saura na gaba. Wallahi ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na. In dai da gaske ne Mahadi ya yake mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu. Ya ishe ki baka a ina'u. Wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan. Kika ce ba kya ji. Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta, mashirin shirin Muhammad Usman wanda ya bada umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!